Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shirin Mahadi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Mu aikin mu ala kulli halin da muke magana a kansa muna magana kan cewa ne ba ma aiki da yankan dabba ko wani abu da iya turare kawai muke aiki ga wani turare nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar da kuka sani cewa ni ne naku Sharif Umar Mahadi kuma ina ƙara kawo wayewa da kuma cancanta akan wanda ya kamata a ce kun bawa ayyukanku imma daga aikin mallaka, sirrin ibdali, abin da ya shafi karya sihiri, korar aljanu da dai sauransu insha Allah, kamar abin da ya shafi aikin tasrifi da dai sauransu insha Allah. To insha Allah a yau ma zan yi muku karatu ne akan abin da ya shafi tasrifi. To tasrifi shi dai wani abu ne wanda zaka sai turare. In ka sai turare za a faɗa wa jinni ka sai turare imma shambutu ne imma turarukan da suka shafi wardafas, kiko, spirit money, cash of hope da dai sauran turaruka insha Allah mu faɗa musu ka sai turare kaza. Adadin kimanin miliyan kaza kake buƙata to sai a ɗauki wannan turare a basu su kuma su saukar da wannan dukiya a ɗauka a tura maka insha Allah ka yi da hidimarka da su insha Allah. Kun san jinni da akwai cika aiki musamman farin rafani insha Allah wanda iya turare kawai muke siya a kansa insha Allah. Ba ma amfani da jinin wata dabba ko jinin wani abu ko mai amfani da wani abin da ya kauce hanya duk wannan ba ma yi insha Allah. Abin da ya shafi tasrifi in dai tasrifi ne na gaskiya kuma bai wuce minti 10, minti 5, minti 15 ya daɗe kenan minti 20 an kammala maka aikinka insha Allah da izinin Allah. Ko ka zo mu maka aiki ko kuma ka tura da kuɗin turare mu siya mu maka aiki ko kuma mu tura maka da hoton turaren ka siya sannan kuma mu baka aikin kai da kanka in dai har kana amfani da rafani ko kuma in ce aljani insha Allah duka mutum zai iya amfani da su insha Allah ya cire da dukiyanka ya cire da dukiyansa insha Allah. Ina kowannen mu fata alkhairi da fatan muna lafiya. Shi dai wannan aiki na tasrifi aiki ne wanda yake sa ka samu kuɗi nan take. Ina masu buƙatar jari, ina masu buƙatar yin ginin gida, ina masu buƙatar yin aure, ina masu buƙatar kasuwanci, ina masu buƙatar haɓaka canza rayuwarsu, ina masu buƙatar kawo canji da kuma taimaki kansu da al'ummarsu da mutanen da suke a zagaye da su da kuma mutanen gari da kuma miskinai talakawa, ina waɗanda suke so su sauya rayuwarsu. Shekarar da ta wuce me kake da shi me ka tara wannan shekarar ma so kake ta wuce haka nan? Idan baka so haka nan ka yi min magana a WhatsApp. In kai magana da wannan layin ka ji ba a amsa ba sai kai ƙoƙari kai da wannan layin insha Allah za ka samu amsarka. Turare kawai za ka siya amma in dai ka san ba za ka sai turaren aiki ba, ba za ka siya kai da kanka ba, ba za ka turo da kuɗi a siya ba, ba za ka zo ka siya ba, kawai za ka yi min magana ne ka tura mu account number ka ce in tura maka kuɗi. Dan Allah da Annabi kada ka ɗauki number ta domin ɓata min lokaci za ka yi. Zan ga ka daina min wayo ni ma kuma za ka ga na ƙi sauraron ka domin me ba wani aiki a duniya da za ka yi shi ba ka da kayan aikin yinsa. Noma, kasuwanci ba jari ba kasuwanci, noma babu fatanya babu noma. Ina kowane mu fata alkhairi kada a manta da subscribing da sharing. Bisalam daga naku Sharif Umar Mahadi.